shafi cryptocurrency dangane da a tarihance tun a wajejen 1990 aka fara samun masu tunanin wannan marhala ta hudu da shi malam Karwai ya faɗa kan cewa yaya za a ce yanzu a samu kuɗi su bar hannu su koma kan kwamfuta. Mu lokacin da kwamfuta ma ba ta zo mana da nisa ba 1990 su kuma har sun fara tunanin yaya ma zai zama kuɗi su bar hannu su koma kan kwamfuta. An samu wannan tunanin nika har an samu waɗanda suka fara tunani akwai wanda ya yi wani bitgold, wana bitgold ɗan ƙanƙanin gutsuran gold, akwai wanda ya yi liberty dollars, akwai su ne ga sunan dai wanda suka fara irin wannan tunani. Idan za a tuna har ila wani abu wanda yake da muhimmanci a wajejen wato 1997 an sami wato tattara arziki ya ɗan taɓu haka wajen tunanin abu har kuma musamman 2000 zuwa 2008 ma misali an samu shi ma wato taɓuwar tattalin arziki da abin da yake shafi abu mana lokaci ana samu an samu irin wannan a 72 an samu irin wannan 70 haka dai da sauransu to wannan ya yi tasiri kwarai da gaske wajen masu tunanin yaya za su samar da cryptocurrency da yalwata ko da yaduwa a cikin duniya abin da ya shafa ka. Bitcoin da aka ce Bitcoin kalma biyu ce aka hada guri guda. Bit dan gutsire dan wani abu, coin kuma ana nufin kwandala. Don haka gutsiran kwandala saboda a tunaninsu shine ita kwandala guda ita kanta ta Bitcoin ana iya daddatsa ta, ana iya mana tunanin cewa ta datsi gida biyu gida uku haka da sauransu. Da haka yake Bitcoin mana dan gutsiran kwandala. Wanda ya kirkiro Bitcoin an rasa gane waye shi, wanda shi kansa wannan ga mai hankali yana da dilala, yana da abin da yake nuna. Domin an kawo an ce wani Satoshi Nakamoto, daga jin Satoshi Nakamoto wani suna ne mai kama da ɗan Japan, Nakamoto. To amma shin mutum ɗaya ne Satoshin nan ko ko mutane ne da yawa Satoshin nan an kasa ganewa har yanzu. Waye shi ma Satoshi nan ba shi da mata, ba shi da ɗa, ba shi da ƙani, ba shi da babu ko ɗaya, ba shi da abokai, babu wannan, ba san kowa ba kurin dai wani mutum Satoshi Nakamoto ya kirkiro Bitcoin shikenan zancen da ake ta faɗa kenan, amma ba a fitar da takamaimai wato yaushe bane abin. Satoshi Nakamoto ya kirkiro Bitcoin ɗinsa a wajen 2008. A wajen 2008. A 2008 da ya kirkiro shi sai ya fara ɗora shi a kan intanet a January 2009. A wannan lokacin ya fara ɗora shi. Wannan Bitcoin ya fara tafiya har zuwa 2010. A wannan lokacin bai fi santi 6 ba. Santi dai bai fi kama a ce sisi na ko na ba. To bai fi santi 6 ba kimarsa da darajarsa a wannan lokaci. Don haka ya zamo cewa wato ya fara wato tafiya akan wannan. Idan an ce har ila wata kalmar take da muhimmanci ita ma kalmar cryptocurrency din. Cryptocurrency ma'ana crypto tsari ne na dabaibayi, saboda akwai wani ilimi da ake ce masa cryptography. Cryptography hanyoyi ne, ilimi ne wanda zai zamo cewa ya baka dama da iko in ka iya shi ka sa irin su code da ake dinnan na waya ko code da ake na computer da sauransu. Ma'ana ka sa wani abu na sirri da zaka dabaibaye in ba kai ba ko wanda ka nuna ba zai iya buɗe wannan abun ba. Da aka ta hanyar wannan shi ne cryptography. To cryptocurrency ma'ana kuɗi da aka yi musu da baibayi. Saboda haka kuɗin da aka yi musu da baibayi ba yanda za a yi ka kai ga kuɗin sai ka bi wannan da baibayin ka warware shi. Ba yadda za a yi wani i buɗe maka kamar yadda suke faɗa sai ya iya warware wannan da baibayin. Da haka shine ma'ana cryptocurrency. Kuɗin da suke wato da baibayi ko kuɗin da aka sa musu da baibayi. Wanda ya kirkiro shi wannan Satoshin ya ce hanya biyu ce kuɗin nan za su ƙare. Ko dai ai ta haƙa abinda za mu faɗa haƙa da suke faɗa ko in kamar yadda na bashi suna ni zabari. Ai ta zabarin kuɗin ana samo su wato a samo dala miliyan 20 ko Bitcoin ɗin guda miliyan 21. Idan aka yi 21 shikenan sun ƙare iya abin da ya ɗora abin kina kai. Ko kuma ya zamo cewa idan ba a ta tsinta da kyau ba ko ba a ta mining din ba a ta kokarin an tono ba har zuwa ta shekara ta 2040 zuwa 2040 da 41 na shigowa shikenan kudin sun kare. Abin da ya faru wannan shine saboda ya dora
ya ɗora manhajar tasa akan manhajar algorithm, ma'ana tsarin wanda muka san alkhawarizmi, malamin musulunci wanda gaba ɗaya kwamfuta akan tunaninsa aka ɗora ta, akan tsarin lissafinsa aka ɗora ta. To sai izan mu aka ɗora abin tsarin wannan mathematics aka ɗora a kai. To sai ɗora akan cewa ko dai a samu dala miliyan 21 ko kuma a kai shekara 2040. 41 na zuwa shi kenan kuɗi sun ƙare. To abin mamakin yanzu wannan rijiyar kuɗin an dirfafi yanzu wato ƙarar da ita, domin yanzu maganar da ake yi wato a yanzu an kusan miliyan 20 an kusa cin wannan. Sai dai da yake yanda ya tsara abin ana tafiya wato kuɗin suna ƙarewa suna wahalar samu, suna ƙarewa suna wahalar samu, suna ƙarewa suna wahalar samu. Sannan kuma ana samun wannan kuɗin ta fuska biyu ne. Fuskar farko ita ce wannan mining ɗin. Mining kamar yadda aka san za a je gurin inda kwalli yake ko inda gishiri yake ko na kayan dai wato abin da yake albarkatun ƙasa za a tono su, izamo cewa a yi tono, to shine mining. To sai kwatanta abin wanda za a kan intanet da waccan wahalar da mutane za su je su tono. Abin da suke shine kwamfutoci ne masu ƙarfin gaske, kwamfutoci na musamman ma da aka yi su don wannan aikin. Sannan kuma bayan ƙarfin kwamfutocin da saurinsu a wajen tafiya, sai kuma suna jan wutar lantarki ita ma mai ƙarfi, ma'ana shiri ake na musamman. Da haka akwai solo mining, akwai kuma mining wanda za a yi full mining. Full mining shine wanda za a samu mutane da yawa, wani kamfanin nika su shiga su. Solo kuma wanda zai zamo cewa mutum ɗaya ne zai yi. To galiban mutum ɗaya baya iya wato yin wannan abin da yake shafi mining na Bitcoin. Solo mining yanzu shine masu pi wanda suke ta jiran tafashe ɗin nan. Shine aka yi kokari saboda hikimar pi shi ma irin wannan tsarin ne. To amma abin da aka yi shine a pi dan a nuna mutane cewa ba sai sun yi waccan wahala ba, domin shi tsarin pi kurin wani mai tunani ne